hanya mafi sauƙi da za ka samu kuɗi a YouTube, babu subscribers 1000, babu watch time hours 4000. Kamar yadda kuke gani, an tura min link ɗin nima daga WhatsApp ne, zan shiga business WhatsApp ɗina, sai na taɓa link ɗin. Wanda ke buƙatar link ɗin, zan ajiye masa link ɗin a description ɗina, yadda zai iya ɗauka tare da ya taɓa zai kai shi ainihin cikin website ɗin. Kamar yadda kuke gani, wannan shine fuskan shlikme.io. Gaya nan suna magana akan highest paying, ma'ana adadin abin da za a iya biyan ka da link ɗinka na YouTube ko na Facebook. Za a iya biyan ka abin da ya kai $220 akan kowane viewers guda 10,000. Ma'ana idan kana da 10k views a bidiyonka, to in ka ɗaura a wannan page ɗin da wannan views ɗin, za ka iya samun adadin wannan kuɗin. To abu mafi muhimmanci a nan shine kamar yadda kuke gani shi nan, create an account, sannan shorten your link, ana ka gajarta link ɗinka. To mataki na ƙarshe kuma kawai shine earn money, yadda za ka samu kuɗi da abu. To kai sai yanzu sai mu zo mu taɓa nan. Gaya nan a ƙarshe za ka ga an rubuta maka register, sai ka taɓa wajen da aka sa register ɗin. A nan wajen mutum sai saka yanayin email ɗin da zai amfani da shi. Musa wannan misali. Ka zaɓi username ɗin da kake so. Misali, Bastek. Sannan sai ka saka email address ɗinka. Kuma sai ka zaɓa password. Sai ka taɓa I'm not robot. So kamar yadda kuke gani, shlikme.io tana neman verifying, ma'ana ana yin verification. Kun gani gashi already yanzu mun riga mun yi creating account da cikakken dama wacce za mu iya yin earning daga shi wannan platform ɗin. So sai ka zo kai login. I'm not robot. Za ka iya cewa sai remember ɗinka ko kuma a'a. So kamar yadda kuke iya gani gashi nan a nan sama, wa duk wanda ya yi ma'ana new user ana ba shi kyautan $1. Mu ma kuma kun lura ga $1 nan ta bayyana a kai. So abu na farko kuma abu na biyu da mutum zai je ya yi shine za ka je ka duba wajen da aka rubuta URL ɗin nan. A nan wajen za ka tafi can cikin YouTube channel ɗinka. Idan kuma baka da YouTube channel, ko kuma a'a kana da YouTube channel amma baka samun irin viewers wanda sun kai 10,000 ko kuma sama da haka, fiye da haka, to za ka iya zuwa kamar yadda kuke gani yanzu misali. Mu shiga cikin YouTube channel.
Idan ka shiga kamar yadda kake gani to sai ka zaɓo bidiyon da kake buƙata. Misali wannan duk da bai da views sosai. To idan ya kawo ka wannan fuskar, abu na gaba da za ka yi nan inda aka rubuta YouTube ɗin nan sai mu copy link. Idan kai copy link sai ka koma ainihin cikin platform ɗin, sai ka zo ka danna kai pasting ɗinsa. Sai ka zo ka ɗauka expiring date. A nan a kula sosai, ka ɗauka 2024. Wajen month ka ɗauka duk watan da ka ga dama kamar yadda kuke gani. Idan ka gama saita su sai ka zo ka sa shorten ɗin nan, ma'ana a gajarce link ɗin. To yanzu kamar yadda kuke gani link ɗin already ya riga ya gutsire. Ga yanan za mu iya copy ɗinsa, za mu iya yin duk abin da muka ga dama da shi. Nan inda kuke gani total views, total earning, referral earning, average CPM ɗin nan. Shi total view ɗin nan a nan ne za ka duk in kai posting na sabon bidiyon ka, total views ɗinka in dai suka shigo cikin wannan platform ɗin, to daga nan ne za ka rinƙa ganin total earning ɗin nan naka yana ƙaruwa, yana ƙaruwa. Shi kuma wannan referral ɗin da kuke gani, duk idan ka je ka ba mutum link ɗinka ya register, shi ma akwai percent da suke bayarwa. Average CPM ɗin nan shi ma dai ga yana. So tambayan da nake ta ganin wasu suna yi mun shine nawa mutum zai iya cirewa, kuma daga nawa ne ake iya cire kuɗi daga cikin wannan platform ɗin. Mai matuƙar muhimmanci na uku wanda na san kowanne yana ɗauke da wannan tambayar a tattare da shi shine ta ya ake yin a yi withdraw, sannan ta ya mutum zai ansa kuɗinsa. Shin zai ansa ne direct zuwa bankinsa ko kuma a'a zai sa su a cikin wani waje ne na daban. To ku biyo mu shi ma don nuna muku yadda ake yin sa. Sai ka zo nan wajen da ka ga layi layi guda ukun daga sama sai ka danna shi. Idan ka danna ga yanan kana iya gani inda aka rubuta withdraw, sai ka zo wajen withdraw. Akwai ƙa'idoji wanda dole ka cika su kafin yin withdraw. Wannan ƙa'idan ba wani ƙa'ida ba ne mai matuƙar wahala. A'a, da zarar ka zo ka taɓa wajen da aka sa withdraw ɗin, za ka ga wasu ƙa'idoji ne. Sai ka taɓa wajen withdraw. Sai mu ce okay. Sai ka jawo ƙasa. Ka gani a nan suna gaya mana cewa you shall fill your withdrawal information for your profile setting. Ma'ana kafin ka yi withdraw lallai sai ka cika wasu ƙa'idoji, ma'ana na profile ɗinka sannan. To ina ake shiga profile? Wajen da muka shiga ɗazu, wajen layi layi guda ukun nan na sama. Ga yanan an rubuta profile a ƙasa. Ka taɓa setting. In ka taɓa setting zai nuna ma profile, sai ka taɓa profile. Wajen billing address ɗin nan yana da kyau mu kula sosai. Za ka saka sunanka. Misali ni na sa nawa Abbas Technology. Address ce Adabi. Address 2. Misali ina sa nawa wajen city ɗinka, amma sai ka sa Federal Republic. Zip code, sai ka zo ka danna zip code ɗinka. Akwai da yawa wa'anda suke tambayan menene zip code ko kuma a'a ba su san me amfaninsa ba. Shi zip code wani abu ne wanda kowane gari yana da zip code ɗinsa. Yadda ka ga na sa nawa ɗin nan, hakan baya nufin cewa zip code ma'ana yanki na ɗaya da naka.
Idan ka sa irin yadda na sa to hakan yana nufin kana Abuja ne. Amma kamar misali in kana son ka san zip code ɗin garinka menene zip code ɗin garin da kake, sai ka zo misali ka shiga cikin Chrome browser ka ko kuma wata browser wadda kake amfani da ita. Misali sai mu tambayi Google, sai mu ce masa Adamawa zip code. Ka gani wannan shine zip code ɗin Adamawa. Ga yanan 6400 guda uku sai 1. To haka kai ma in kana son ka san zip code ɗin garinka, in an tambaye ka a wajen sai ka zo ka tambaya Google. To sai ka ɗauka ka koma. To already mu mun riga mun sa namu, sai mu fara processing ɗinsa. Nan kuma za ka zaɓi ƙasarka, ƙasar da kake a ciki. Kada ya kasance dan kana wata ƙasa ka zaɓi ƙasar da ka je wa ziyara ko wani abu da ya kai ka. A'a, ƙasarka ta mahaifa ita za ka zaɓa. Misali mu 'yan Najeriya ne, sai mu zo mu zaɓa Najeriya. To idan ka zaɓa sai ka koma. A nan sai ka saka lambar wayanka. To kamar yadda kuke gani, nan kuma sai ka zaɓa inda kake son a saka maka kuɗinka yayin da za ka yi withdraw. Suna da mabambanta abubuwa, wallet da sauran abubuwa wanda za ka iya sa kuɗinka. Misali za ka iya sa kuɗinka a Binance amma USDT za su baka. Za ka iya sawa a Faya, za kuma ka iya sawa su tura ma da charge card ne kawai ko kuma perfect money. Sannan USDT, TRC wanda duk wani ɗan crypto ya san me ake nufi da ita, shi ma za ka iya ansan kuɗinka ta nan. Da dai sauran abubuwa za ka iya ansa ta PayPal. Misali idan kana son ka ansa ta Binance ne, sai ka taɓa Binance, sai ka koma. Kamar yadda kuke gani ga baki ɗaya gashi mun riga mun cika komai da komai, sai mu zo ƙasa nan inda aka saka withdrawal account. A nan wajen za ka je ka ɗauko wallet address ɗinka. Wallet address duk wanda zai ke amfani da Binance ya san me ake nufi da wallet address. Kuma duk wanda yake amfani da yake aikin cryptocurrency ya san mece ce wallet address. To ita ce za ka saka a nan. To da zaran ka saka sai ka zo ka danna submit. Kun ga correction ɗin da suke magana a kai shine sai mun zo mun saka wallet address ɗin nan. To sai mu tafi zuwa cikin Binance ɗin misali, mu je mu ɗauka wallet address. Ka taɓa deposit. Sai ka zo nan na ƙasa, Tron TRC ɗin nan, ga yana sai kai copy ɗin wallet address ɗinka. To da ka ɗauke ta sai ka koma cikin shi ainihin application ɗin. Sai ka zo kai pasting ɗinta, sai ka danna submit. Kamar yadda kuke gani ga yana sun rubuta mana profile has been updated. Ma'ana yanzu duk mun saka kowane ƙa'idoji namu. To daga yanzu kawai abin da za ka yi ta ƙoƙarin yi shi ne sai ka yi ta faman ɗauko link kana zuwa kana pasting ɗinsu a nan wajen. Duk in kana pasting ɗinsu ɗin nan, to a hankali in dai har wancan bidiyon yana ci gaba da samun views,
kai kuma a nan wajen a dashboard ɗinka, za ka ci gaba da ganin kawai kuɗaɗe suna ci gaba da taruwa. Ita wannan $1 ɗin da kuke gani, dala ce wadda aka yi mana kyautanta yayin da muka fara. So wannan platform ne mai matuƙar amfani wanda ana cire kuɗi da shi sosai. Da Allah, in kun ji daɗin wannan bidiyo da muka muku, ku daure ku yi mana subscribing. Mun gode.